danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Ana fata dalle. Me te Sarutu? Ai mu ka san ba za mu gani muke faɗa ba. Mu mutum kowaye Allah mu sai mun faɗa maka gaskiya. Me ake ka? Sarutu. Ina gaya ma, ita ce gurin gala. Ita ce gurin rawa. Ita ce gulma. Ita ce gidan solo. Sarutu. Ita ce filin wasa. Ina inda ake gala na can layin. Na sani. A can na hange taran nan. Saratu ita. Ita Saratin taka. Ina ran nan na ganta a wannan gurin, ka sai na ganta? Sai ka faɗa ina ka ganta. Ka zan Visiting Hotel? A cikin ganta ta shiga da wani katu. Ina lokacin da kai tafiya? Na rince ina gaya ma lokacin da kai tafiya. Yara ta bi tar haɗa yara cincirindo suka tafi tashi. Ina gaya ma ina lokacin da kai tafiya? Azumin nan. To kana sa kafarka ka fita. In ga ma me tai? Me tai? Yara ta ɗiba tinturundo. Kaf garin ga ba wanda bai san ta ɗibi wannan yaran ba, ta tafi tashi. Ashe ita kawai jira take ma an fita kawai ta fita kenan. Katti suna zuwan ma gida kuma idan baka nan. Tana yin baki. Matarka dai kawai dai Allah ya tsare ta. Wallahi abu ne mu gaskiya ce sai mu gaskiya ce ai sai mun fara Tani mu rike wannan kaje kai Nagode. ruwa ne ka siya. nagode nagode ko kuda ya gifta na gidanka Allah sai na faɗa ma Kai nagode ma. ai zumunci ya a rayuwar nan. Yawwa. Salamu alaikum. Malam Abba. Barka dai. Malam Abba. Barka dai, ya kake? Wallahi normal nake amma ka san menene? Ina da wani labari akan mai ɗakin ka. Me daki na Hawwa'u? Ita dai Hawwa'u ina da labari sosai akan ta. Oke, ka ga me ka ga. Mai ɗakin ka Hawwa'u ina jiya kana fita ta sa kafar ta fita. Hawwa'u ba ina jin ka. Na ganta a gidan solo. Gidan solo. Gidan solo dai da ka sani. A wani da sani na, ni na bata kuɗin babur ma. Kai ka bata kuɗin Ni na ba. bata kuɗin na ma da sani na. Ai da Kana da sanin garada suna shigo ma cikin gida. A wani na san dai abokan aiki ne. Gararan da suke shigo ma abokan aiki ne wannan. Yanzu duk abun nan da aka yi baka dauke shi komai ba. ban dauka ba. To akwai wata rana. Akwai wata rana Ina jin ka. na ganta da wani ƙato akan gadanka. Wani ƙarya kake don Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV.